farko hankala muna niyan da shi mun gode mai da ya samar da mu daga rashin bamu daga dama ya fito da mu ya halicce mu muna mutane wannan ya isa mu gode mai hamdala mu na biyu da ya sanya mu cikin al'umma annan muhammad sallallahu alaihi wasallam hamdala mu na uku da ya sanya mu da cikin masoyan shi ku ya ne ya ke dawa wanda waɗannan ni'imomi guda uku su ne na tuna ne ne mu hamdala su saboda haka wannan kayan da aka dora nan na yarda na karba da gode da ni na zo ne in zauna kawai ga masoya na kanina na suna yi inda muka zauna duka in na ga dana Sheikh Abdulwahid in na ga ya hudo yana zuwa sai ke to Allah ya hutar da ni duk abin da zan faɗi ya faɗi duk abin da zan yi ya yi wa yi saboda haka aka bar da aka sa uba aiki har wa yau dan nan suke da aiki Allah ba mu tare Allah ba mu albarkan zama cewa mun taru ne za mu gwada ma Allah muna so annabi sa wanda ya yi saba da wanda kade ya yi saba da wace ne mun annabi ce Muhammadu Fatihi da Ma'awuri wai cishiyoyin mu sun ce wai an ce Muhammadu Fatihi da Ma'awuri wai mu ce mu ce kulle annabi ya hudu wai yo Allah sai Ibrahim ya ce da an ya ce lakana Allah fa al fahama anu lakana Allah lakana Allah fa al fahama annabina bila wasita inda sun gane da ba su faɗi haka amma fati da ma'ul ka ina fasara da yawa amma babban fasara wanda za mu fariya da shi shi ne da bani Isra'ila sun kai niyyar za su yi ma annabi Isa kitan billa Allah ya dauke shi ya kai shi sama to duniya ta saura haka cikin dufu shekara 500 babu wani manzo lokacin na mutane akwai wanda suka ce rana suna bautar rana akwai wanda suka bautaci ruwa akwai wanda suka bautaci iska ma akwai wanda suka ce wuta ce a gaban gidansu akwai wanda sannan lokacin da aka samu ana sassaki ana gumaka ana bautar su wasu sassaki wasu sassaki gumaka duniya ta saura haka bauta saboda hakan nan cikin shekara 500 sai Allah ya yi tausayi mu ya aiko mana da wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ko raka ce da shi amma asallaka illa rahmatan lil alamin ko aiko ka bas ki rahama tausayi da bayina inda na ga dama ba zan aiko ka bas sallah cikin waka mana aiko kai rahama ne ya muhammad to wannan annabin nan bai isa ake da shi fatihi ma gurka ba saboda haka nan namu ne alhamdulillah al-fatihi da ma'awarta ce wato Allah sai Allah ya babu gari da wani damu shi sunu ya yi karni idan shi ya bude akwai ba abu da na karantar da shi cikin dawo kaɗan sai za shi saudi sai na ce da shi in ka je to ɗauki karatun da larabacin amma aqidan naka ne so shi Ibrahim ya ce ce wuti gani ka zama ba ci kada ka bari amma zai dame ka ka boye kanka
to win a Yaja Kumasika, then I'll my year play Master Ben Gagababa. To say Wahabia and Larbao, Masuka, Kumayazo, say a cow of the party. It is not the party, it is not the party. Right now, say, when my name is going to come out of say, Che. Chitu Papa, one day I have to dislike the party. No, no, when you say that, you think I have to dislike the party. I want Katari Vega Allah. It is not a dislike the party. I said that the rest of the party is not the party. Sai cikin zattafin su na wahabiyyanci ake zagin salatul fati ya ce gani shi ma yana fadi sai durai da shi da sun ya haɗa salatul fati ci karanta ne sai ya tashi sai ya karanta salatul fati har ya kare sai mutum ya ce astaghfirullah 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 daga yau na bar zagin salatul fati kuma na bar zagin mai salatul fati domin wanda ka karanta danga this supposing and then if I want to kill one. Rather than Allah permitted the city, you support the Haka Allah permitted them. Allah permitted them. To me, now what Magana Ia come Magana Natina. Now, Uchirabu, Munzo, Mutaru, Mugata, and Allah, Muda, so and then. Baba Avenue. Baba Avenue. You support the Haka. Now, gaba daya mu ce alhamdulillah na gode na yaba da anka bani shugabanci na karba akwai wanda zai mun kaki assalamu alaikum